la yuhibbu nawa ne a qur'ani? Bari in gwada harjinku gabanin mu ce la yuhibbu guda nawa ne? Ina arammomi suke, ina gardawa da gwanaye su? La yuhibbu kawai guda nawa ne a qur'ani? Na ina jiran ka gwani Isa, wa zai gwada? La yuhibbu, na'am, guda nawa? 24. La yuhibbu zai zama 23 ne, zai zama. In ka ɗauki wallahu la yuhibbu akwai guda 6, innahu la yuhibbu akwai guda 6, inna allaha la yuhibbu akwai guda 10, la yuhibbu allahu akwai guda 1. la yuhibbu allahu al-jahra bis-su'i kwaya ɗaya ne kawai na nisa'i aya ta 148. so in kace innahu la yuhibbu kana da 6, wallahu la yuhibbu kana da 6, 12 ko? inna allaha la yuhibbu kana da 10, 22. la yuhibbu allahu kana da 1 zama nawa? 23. yuhibbu kana da guda 40, su yuhibbu guda 40 ne. akwai kuma wa yuhibbu, akwai a yuhibbu. ganna ruda ku. Wa zai iya kawo mun inna allaha la yuhibbu guda 10? bari ma dauki mai saukin wannan da muka yi wallahu la yuhibbu zalimina, misali guda nawa muka ce? guda 6. wa zai gwada kawo su duka? akwai a cikinsu, barin ba ku satan ansa. guda 1 wallahu la yuhibbul fasad, akwai guda 2 wallahu la yuhibbu zalimina, akwai guda 1 wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. mun samu nawa? na'am, na 5 akwai wallahu la yuhibbul mufsidin, 1 akwai wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. su 6 ne. li yufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad shine na farko a bakara aya ta 205. sai kuma na biyu in ka dauka ita ma tana bakara kamar da yace inna allaha la yuhibbu kulla kaffarin athim, kamar da yace wa yurdi sadaqat yamhaqu allahu ridha wa yurdi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, zai zama bakara 276. sai wallahu la yuhibbu zalimina kwaya biyu ne kuma duka suna cikin ali imran nan ne. akwai wa ammal ladina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimina aya ta 57. sai kuma ita wannan iyam saskum qarhun zuwa karshen ta wallahu la yuhibbu zalimina ta 140. nawa muka samu? 4. nisa'i, ma'ida akwai وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا. محل الشاهد كرش والله لا يحب المفسدين. من سامو نوا بير آية نوا مائدة. نعم 64. Allah ya maka albarka. haka ne. saura guda 1 likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. zai zama wani sura? hadid aya ta nawa? 23. to waɗannan su ne guda 6. innahu la yuhibbu kana da guda nawa? 6. akwai wanda ke da alaka da wannan innahu la yuhibbu zalimina, kaman da yace faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah. sai yace me? fa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu mithla faman afa wa aslaha fa ajru ala Allah innahu la yuhibbu zalimina aya ta 40 ashura. misali kaga sun tafi da wannan, so zaka same sannan mu ci gaba da kan bismillah wali mahisallahu alladhina amanu